Kun rahmatullahi barakatu abokai barkamu da wannan lokaci. Yau bidiyon da na kawo ba dogon bidiyo bane, bidiyo ne na yadda zan nuna maka hanyar da zaka yi copy link na application a Play Store. So tari mutane zaka ga cewa suna so su san hanyar da za su yi ɗauko application su yi copy link ɗinsa su tura wani abokinsu a cikin Play Store amma ba su sani ba. So yau zan nuna maka hanyar da zaka yi copy link a cikin Play Store ka tura duk wanda kake so ka turawa. Abin da zaka yi domin yin hakan, zaka shiga cikin Play Store naka ne. Bari mu jira Play Store ya buɗe. So kamar yadda kuke gani gashi nan Play Store ya buɗe kamar haka. Yanzu bara mu nemo wani application wanda kamar muke so mu yi copy link ɗinsa domin mu tura wani. Misali kamar wannan Snapchat ɗin. So kamar Snapchat ne ko kuma wani application da kake so ka tura wani abokinka domin ya sauke, baka san hanyar da za ka yi copy link ɗinsa ba. So abin da za ka yi, da ka zo cikin Play Store ka dubo application ɗin da kake so ka tura abokinka ko ma waye, zaka duba ɗan saman nan ne ɓangaren dama akwai wasu ɗigo-ɗigo guda uku kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan ɗigo ɗin. Da ka taɓa ɗigon nan zai kama zaɓuka kamar haka, kamar yadda kuke gani ga wajen da aka sa share. So sai ka zo ka danna kan wajen share ɗin nan. So hikimar da za ka yi a wajen share ɗin nan bari ya bayyana mana, zai bayyana mana WhatsApp ɗinmu da wasu sauran platform ɗinmu wanda za mu iya sharing ɗin wannan abin. In direct ta cikin WhatsApp ne zai bayyana ma WhatsApp, kawai sai ka danna kan WhatsApp. In a Facebook ne zai ka danna kan Facebook. So kana dannawa kawai zai baka direct ka je ka yi pasting ɗinsa a wajen abokinka da kake so ka tura mai ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu kawai in a Facebook nake son tura zan danna kan Facebook ne, in a WhatsApp nake son tura zan tura wannan link ɗin zuwa site ɗin wannan abokin namu ko kuma contact ɗin nan nashi domin in tura mai wannan saƙon ya gani. Wannan shine hanyar da zaka yi copy link a Play Store. So kada ka manta ka danna alamar subscribe in baka danna ba, sannan ka yi liking ga wannan bidiyon idan ya burge ka, kai sharing ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana.